yayi gangaren ka gagara mai gidan nan ka tira dan barma ne ce na faɗi masaki ka zama shajira kauga mu kai muke kira Allah gangaren ka gagara masaki mun yi matuni da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. Assalamu alaikum masu wurare a karan farko bayan shigowar mu jam'iyyar PDP Power a Shafi'u Ali mai lantarki ne ke tafe da wannan kasida ta Alhaji Masaki Usman Dan Sule karkashin jagorancin Alhaji Yawa Ado garin Barma domin neman ƙarin bayani 0903-363-880 a yi saurare da lafiya. Masaki PDP yake da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. da fadin sarkin nan a hadu ya rabu sarki a samadu yarda na yi waka na faɗi masu ke da suke ya tarkace sarki Allah yarda na kera sa'a a kiɗi gangaren ka gagara masaki PDP yake yau da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. na yi salatin mai maka wando madafa ne duka da auliya duk na saka sahabu su ne na rika Allah cikin salatin nan a sa'okan mabangon al'umma gangaren ka gagara masaki mun yi matuni da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. ga wata waka na tsara karfi na tara sai zakara tata ake yi kira dara masaki oga ya tira oga mu mun yi matuni kawai ka zo muna jira Allah gangaren ka gagara masaki PDP yake da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. tushe na zagi ne zuma ogan mabangon al'umma waka nake shirin yiwa amma tuni na al'umma kauga masu kuka muke rashin gabangon al'umma gangaren ka gagara masaki mun yi matuni da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. ga hadari sauraci da gardi da daɗi sai gada dan barma ya zamto gada biki ma ya uya hada da barmani nake iyo ba za na bar turbarsa ba Allah gangaren ka gagara masaki mun yi matuni da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. kai da jigon tafiyar kai jin makomai yayiyar PDP ko ke tsayar da jin gwaunan tafiyar ganin bashidin ya cika ya zama jigon al'umma Allah gangaren ka gagara masaki PDP yake da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. masaki jigon al'umma miyar rake mu zuma da mun faɗa ma an gama abun muka girmama masaki kai muke kira ka zo da ɗaukin al'umma gangaren ka gagara kan kolola nan ya kame mu da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. me yi baya yin fariya faɗa da Allah bai ɗaya mun shiga hannun dan siya kau gama mun ga ɗariya mulkin ga mun yi da na sani masaki zo na garka gangaren ka gagara masaki mun yi matuni da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. amaryar na kwai farar kafa ta samu dukkan muna kwafa wasu mu sun koma dafa ɗauka na nauyi sai gaba masaki kai ɗaya za ka iya ɗauka na nauyin al'umma gangaren ka gagara masaki PDP yake da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. aikin masaki mai tuni ya gina famfo mai tuni islamiyu duk ya gini masallatai ma ya gini a lokacin masaki ne ruwan bohol ya sauƙaƙa gangaren ka gagara masaki PDP yake da alwala ake sallah kauga mu kai muke jira. yaban da na yi yaban ka ne da na faɗa kana sane dan bello din nan namu ne cikin tafiyar zubar mu ne
ga babar ma masaki ne sun zama bangon al'umma. Gangaren ka gagara, Masaki PDP yake. da alwala ake sallah, kan gaba kai muke jira. Kare wadatar yin fada, kaushi na baya sai kada. Magulmaci shi ke rada, PDP taro mun hada. Ishi da kauna yau take tana a bayan al'umma. Gangaren ka gagara, Masaki PDP yake. da alwala ake sallah, kan gaba kai muke jira. Gangaren ka gagara, masaki kai muke kira. Kana a bayan al'umma, ka ga masai kira muke. Gangaren ka gagara, Masaki PDP yake. da alwala ake sallah, kan gaba kai muke jira. Gangaren ka gagara, masaki PDP yake. Muna a bayan al'umma, shine yasa muke kira. Gangaren ka gagara, Masaki PDP yake. da alwala ake sallah, kan gaba kai muke jira. Yana da ƙaunar al'umma, Gangaren ka gagara, yana da tausan al'umma. gangaren ka gagara, Ko ga ma PDP muke. gangaren ka gagara, Masaki yau din shi muke. gangaren ka gagara, Ko ga ma PDP muke. gangaren ka gagara. Ya gangaren ya gagara.